barakati muke wayaban mu shehu balarabe na gusau. Abul barakati muke wayaban mu shehu balarabe na gusau. Abul barakati muke wayaban mu shehu balarabe na gusau. Da sunan Rabbu Kalikuna sarki wuturi ka yarda da ni, ka dafa mun na kai sakon cikin shirin da na yi wa gwani. Mashayar arifi na ce ina ya kamar Abul Husni, sirrin barhama ne Allah ka bar mu da san Abul Baraka. Da ɗosira da yardarka abun manzo Muhammaduna, wannan da ka bai wa yardarka ka samu mu bi shi cikin husna. Ilahi na ka sanya mun da duk ahali na samur shidina, kamar su Hassan Husaini da Fadima sirrin Abul Baraka. Ka sa hasken salatin nan ya nannashe da duka